Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sunana Safiya Jibril Abubakar. Kada ku manta, dukkanku masu raino ne. Ya Ramadan, Ubangiji Allah ya karɓa mana, ya sa muna cikin ‘yantattu, Allah ya sa mana a mizani. Shin gidajenku akwai dokoki ko kuna rayuwa ne kara zube? Yes, I mean kara zube, wato babu doka. Babu dokan lokacin bacci, sai sanda 'ya'ya suka ga dama za su yi bacci. Babu doka a ce idan mutum ya ci abinci dole ya kawar da kwanuka. Babu doka, babu responsibilities da ake ɗora ma yara. Kawai dai rayuwanku kuke yi, sannan kuke son ku ga yara yanda kuke so. Lala lala, dole sai akwai dokoki. Babu yanda za a yi mutum a ce zai yi rayuwa ba tare da iyakoki ba tare da boundaries ba. Boundaries ke taimaka ma 'ya'ya su san cewa me za su yi, me kuma ba za su yi ba. Sannan idan aka sanya doka, ku a matsayinku na iyaye ku ne first da ya kamata ku bi dokokin nan. Idan an sa babu kallo a ƙarfe kaza, bai kamata a ce saboda ku iyaye ne ku yi kallon nan ba. Idan an ce in ana cin abinci babu magana, bai kamata a ce saboda ku iyaye ku fara yin magana ko kuna abu ba. Idan an ce babu zagi a cikin gida, bai kamata ku iyaye ku dinga amfani da wa'innan kalaman ba. Haka zalika, idan aka ce ga dokoki, idan uba ya sa, bai kamata uwa ta bari 'ya'yan nan su karya dokan nan a gabanta ba. Haka zalika, idan uwa ta saka dokan nan, bai kamata uba ya nuna cewa uwan nan ta cika takura ko wani abu ya dizga ta ba. Duk wa'innan abubuwan irin ƙananun mistakes ɗin nan, shi muke yi sai mu ga kamar 'ya'yanmu ba sa jin maganar mu. Ya za a yi su ji magana bayan mun riga mun ruɗar da su, ba su ma san meye dokan ba. In mama ta ce a'a, baba zai ce eh. Kuma mama ta kafe akan a'a nan, shi ma baba ya kafe akan eh ɗin nan. To wanne zai ɗauka? A'a, baba ya ce a'a, idan baba baya nan mama ta bari a yi amfani da a yi abin da baba ya hana. Ta yaya za su yi? Ko kuma a zauna ana ganin kamar ana nuna cewa ai wane ya matsa muku, uba yana uwar ta matsa muku suna ji, uwan ma tana uban ya matsa muku. Duk wa'innan komin ƙanƙantar yara suna ɗauka ne, wannan duk shi zai ɓata tarbiyya. Ba yawan duka ba ne, ba yawan hantara ke gyara yara ba. Irin ƙananan mistakes ɗin nan su za a yi correcting, sai a ga tarbiyyan ya tafi smoothly. Allah ya karɓa mana. Ramadan Mubarak. Bye.